To. Iriya Batora Musa. To. Badamasi. Alhaji. Ku ba mu hankalin ku na wajen. Muna jin kwarai muna tare. Kala kurgolo da ranka. Ina jin cewa ka yi za ka yi. Yakuba go kai A no. yanzu kai. Cera go ga hirri. Kowa ya fahimci kowa. Cera ya fara koko ga a karkace. Lamini mu doga bai ce kan bonga ga foi. Amma a karkace don elaga ake na kawa. Ai zai dir koi. Ko wani siddabar ne nasu na yan kokowa da ita ya kada Koko ɗan a tela. karkace. Kawa ce a sulwance. Ta dan tela wannan. Ko ne dan tela yi. Jiyar na game da shi yana ta da kuka shi kadai. Ikon Allah. Wallahi. Wallahi. Ya aka iya sai haƙuri. Shi ne. Ba a fono si banga cinga furanga chalara. Ya wai. Haka ne. A kwararre baɗi kuma in Allah ya kai mu da rai da lahiya. Ta, Umar Cera, kamun na gaskiya ne, koko na demonstration ne. Wallahi. To, sai zai keke, Umar Cera. Kai ka kiya mani, yana zura mashi dan yatsa, kai ka kiya mani yawa, kai ka kiya mani, Mantiniola. Cera go de kega gunno. Wallahi Cera go ka guna. Ya rike mashi hannu, sai nuna mashi dan yatsa a goshi, kai wallahi ba ka da kirki, ka yi tauri yau. Ko masaja yake so a yi mai. To, na wadda ta je massage ta je jahannama kawai. Duk kawai da ta je massage nan ta je jahannama. Can ta yi mata nan. Ila la wani aladi an gurya Can dun ta ne. yi mata nan. Ne ana masaja ana masaji. Kace wani da cha sambu. An dauka ana masaja ana masaja maida. Tabbata ta je gidan wuta. Ne o ba de mi sambu yallo te fogate. We. Oh, Chadin majibi. Ibai la wani aladi cha ce wai ni duwa nongo. Aina majibi. da mata je babaga. Baboni ko a follon kan ne Da ga ta je ma massage. ce kulgazi. To fe kawa ce. To fe kawa ce za ka kiranta. To, Wallahi. Cera ya gane makoko ga daga tsaye, wallahi. Ga haka lami laya, ga kawa Asi ta sambu. cera ya kuma ya yi banza da ita. ta ɗauko. Cera ta neman kawa ba ta samu ba. Ga alamu yanzu ya kuma ma ne ya ji tsoron Wallahi. Umar Cera wallahi. Ni san ya kuma ko shi ta Ai zai sake. dir koi. Ai di Wallahi. farga su ka dugumo. Amma yau. Zadi ne za hawa goyi rana ga ta Amma yawo. ya dena. Wallahi. Di ban ga farga ko bi ga zai hinna na ko ta koranda. Ayamante. Wai kalmulai. Wallahi. Wallahi walla. Di farga kar kalmulai yan wal kariya fa ga zai. Hey! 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 An samu Hey! kariya Hey! kuma. Idu charache! Idu charache! Cera shi Idu charache! Wayo Cera. Wai! Wayo. Wai Yakuba da mu! Kai! Yakuba da Yakada. Yakuba da mu! Yakada. Yakuba da mu zai! Yakuba da mu zai! Cera. O bar mu muni dogari! Ya dauka. Umar mu mun dogari! Mu ta ga bana man bisu wane wo. Kai! Yakuba da final. Shi da final. Yakuba da mu final sinamai! Yakuba da mu da Niame. Ya mai zori. Shi da final. Ya mai zori! Yakuba da Yakada. Karfe 2:30 ko ya zo. Wai. Yakuba da mu lamin mai da final! Final. Troisième, quatrième place. Yakuba da mu lamin mai da final!